zauna kuma a nan gidan da wa zan zauna? Na zauna a nan gidan kuma da wa zan zauna? Kuma hukuma kun kasa ganin sabalantana ni da na shafa sama da shekara ban ga mijina ba? Na zauna kuma a nan gidan. Pick up action. Na zauna kuma a gidan. Na zauna da wa? Kuma hukuma ba ku gane ba. Kun kasa ganin sabalantana ni da na shafa sama da shekara ban ga mijina ba? Action. Na zauna kuma a nan gidan da wa zan zauna? Kuma hukuma kun kasa ganin sabalantana. Kwikwatin. Kuma za ki iya ba mu zani. Na zauna kuma a nan gidan. Na zauna a gidan ko? Na zauna kuma a nan gidan dawa. Dawa zan zauna kuma hukuma. Dawa zan zauna. Na gani. Ok, ba ce ba. A faɗi tukunna. Gwadon ne da wahala. Rahazal zaki. Na zauna a gidan nan dawa. Kuma hukuma kun kasa gane shi. Ok, kuma hukuma kun kasa ganinsa. Ok, shi ke da bane. Waye yake ce sai tauran kai? Allah ta cika. Na zauna a gidan nan dawa. Kuma hukuma kun kasa ganin shi. Bari ni matarsa shekara guda ne ba tare da na gan shi ba. Na san da haka, amma yaya kike zaton rabuwa da mutumin da ya kashe kuɗin aurenki masu yawa? Sai na biya shi ma kuma ya biya ni ɓata min lokacin da ya yi. Sai na biya shi ma ya biya ni ɓata min lokacin da ya yi. Sound. Okay, so the recording. Rolling. Action. Idan ka ɗauka yana tubar ka, Ni kake zagi? na zage ka. Allah mu ce mata. So the recording. Pick up action. na zauna da wa a gidan nan kuma da kuke hukuma ku gan shi ba sai Sai da na shafa sama da shi. na zauna da wa a gidan nan kuma kuna hukuma ku gan shi ba sai Balantana ni by sorry ki ɗan nutsu sosai. Pick up. Action. na zauna da wa a gidan nan kuma hukuma ku gan shi ba sai ni matarsa shekara ɗaya ne a cikin gidan nan ba tare da na gan shi ba Ta yake tsammanin rabuwa da mijin da ya kashe kuɗi a kan wurin sai na biya shi ma ya biya na ɓata min lokacin da ya yi Sannan ka yi dariya ka kalli hayaki. kawai bayan ce kuma shi kenan. Aka san mun canja jakai ya gani ne. Ya ce ga jakar da ka ce an samu. In ji Hayatu. Sai Hayatu ya miƙa masa jakar ya buɗe ya fito da koken. Kina nufin baki taɓa ganin wannan ƙwayoyin a gidanki ba? To a nan ne kake mata tambayi, kina nufin baki taɓa ganin ƙwayoyin nan a gidansa ba? Matsugunan. Kina nufin baki taɓa ganin waɗannan ƙwayoyin a gidan nan ba? Ta ce mai ita kuma. Ita kuma ta ce wallahi ban taɓa gani ba, ban taɓa ganin su ba. Ni ba ma na shiga ɗakin sa na yi masa bincike saboda ya wadata ni da komai. Ba na ma iya tuna kuɗin balantana, ba na ma iya kashe kuɗin da yake bani. Balantana na tafi neman wasu kuɗin. Kuɗin da yake aiko min a wata ma ba sa ƙarewa, wasu suke zuwa lokacin. Ina na ga lokacin bincike a ɗakinsa. Still rolling. Wallahi ban taɓa ganin su ba. Ni ba na shiga ɗakin sa na yi masa bincike. Me yanka? ina zuwa wurin fara Ku yanka.